Zauna, yi kasa. Me da me kake sha? Ina shan Colorado. Me to da me kuma? Ina shan ice cikin azumi ma ne na sha ice. To sai me kake sha? Ina shan sigari. Aha. Ina shan To yanzu me ya faru a kawo kana? yanzu. Ga ka a office na civil defense me ya faru a kawo kana? Me kai wa mahaifinka? Hizba dai ku. Eh? Hizba dai ku. Nan ne hizba? To shikenan. Me kai wa mahaifinka? Mahaifina. Me ya haɗa ku da shi? Ba za ka ba amsa ba sai na sa Me ya jiki. haɗa ku da shi? Mahaifina ai yana aljanna. Yana aljanna? Ya mana. To yanzu me ka buga wani a waje? Aina. Yanzu da aka kawo kana. Yanda aka haka nan me ka buga mai? Me na buga ni? Eh. Ni na manta yau. Baka san ma me kai ba? To. Kai. Me sunanka? Ya sunanka? Sunana Abu Kasim bin Ya'u bin Ibrahim bin Abubakar. To, duk kai kadai? Duk kai kadai? Jini kaɗai. Duk sunanka ne. Sunayen nan? Abu Kasim bin Ya'u bin Ibrahim bin Abubakar ko kuma ka ce min Al-Kasim bin Ya'u bin Ibrahim. To yanzu gashi an kawo ka cika wa mahaifinka wuka. Me za ka Ka buga ce? mahaifinka wuka, me za ka ce? Ni mahaifina yana aljanna yana da. Yanzu da ka cika mai wuka ya tafi aljanna? Mana to Ni ya kashe shi kai? kashe shi wani. Oke, Ka kashe shi? Wanda ya kashe wani. dan aljanna ne. Direct ko bincike ba ka gani ne dan wuta kenan. Eh. Ko haka. Yanzu kai kai da dan wuta ne kai Ina kenan. ganin gam cikakke dan wuta. Cikakken dan wuta ne kai? Mahaifinka kuma dan aljanna ko? Ina dan aljanna ne. To yanzu saboda ya shiga aljanna ka tura shi lahira kenan. Ya mana. Ni ko me zan shiga ni ban dawo ba matsala. To kai me yasa ba kashe kanka kai kanka aljanna ba? Ai na yi son ubana. Ka fi son ubanka fiye da Na kai. yi son ubana. Shi Kuma ma kai ya ya kashe shi. To Allah ya saka kiyaye. ni makaranta. Hmm. Ya biya mun karatu. Eh. Yemun karshe kuma na zo na gagare na zama ɗan iska. Na zo na kashe shi kaka ai dole Allah ya saka ni. Ko ba gaskiya ba ita magana gaskiya ɗaya ce dole a wani. Ka ce kana sanar da kenan. Kana sane ne ka kashe Ina shi? sane. Kana sane? Ina sanawa na daban ma ƙarya ne ofisa. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Masha Shin Allah. Roget ne kai? A grade ka